nawa ke biya? Nawa ne? Ba 250. Okay, so mu je. To enter. Ganin ki da gani to na riga na fara. Ba ki ce komai ba? Nawa ne kudin aje da talla ki zan biya miki. A'a, ka bar shi kawai zan biya ku. Kenan abu da. Aje ni ci bari zan biya kudin nan. Ba bukata. Me yasa to? Ban miki ba ko? Kawai dai ba na bukata. To shi kenan je ki. Da Allah ya raka ki gona. Allah ya tsare. Mu mun biya mu dai kashin arziki ne wallahi. Kashin arziki ne mu duwa ne zama dole ne da mu. Ga ni nan a haka sai kudi haka. Kamar ya so, ai wannan wani rike haka. Ga ni a haka sai kudi. Ban gane haka ba, za ki ba mutanen dan da ake cewa wani 150. 250 kake so in baka. Sha za ka yi 250 kamar. Kuma ai 250 din maka da kira ki ba. Malam ka koma makaranta ka sake. Dan na malam a koma makaranta.